wannan dan yatsan naka zaka tsaye cak sai ka kira la ta'khudhuhu sunnatun wala nawm, tuf ka tufa kafa uku sai ka shafa idanka. wannan ma la ta'khudhuhu sunnatun wala nawm, kafa uku sai ka tufa sai ka shafa a wannan idan naka. idan ka shafa sai kuma la ta'khudhuhu sunnatun wala nawm, sai ka sa a tsakiyar kanka ka jawo shi har santar bakinka iya nan sai ka yarfar. izini da rahama da girma na ubangiji, mummunan mafarki, faduwar gaba ko kuma dannau idan ne ka, wallahi har abada ka rabu da shi, har abada. idan har in ka kwanta bacci kana haduwa da wannan abubuwan to gwada wannan sirrin. kamar ɗanka idan ina mummunan mafarki, kawo matarka idan tana mummunan mafarki, ko ƙannanka ko iyayenka ko kuma wani abokinka, kowa yake wata mummunan faduwar gaba, ko kuma idan ka ga wani bawan Allah zaka ji gabanka ya yanke ya faɗi, so kai wannan sirrin. izini da girma da rahama na ubangiji, har abada ka daina wannan abin. kai sharing din bidiyon saboda yan uwa su gani su amfana, sannan kai salatin annabi a comment section, ka kuma yi following dina idan kana da iko. Allah ya ba mu sa.